Shin kun san cewa maganar Kwankwaso akan komawan Abba Kabiru Yusuf APC dibbige ce? Wata dabara ce da wani wasa da ake so a buga da hankalin 'yan Kano da Najeriya ma gaba ɗaya. Shi Kwankwaso so yake ya koma APC saboda nan tafi mai ƙonan ne shugaban ƙasa yake, kuma yana da zulumin da wani muradi da yake so a bashi. Amma idan ya koma a yanzu wa zai karɓe shi shine Abdullahi Umar Ganduje, saboda dama ai yadda abin yake, idan gwamna ba na jam'iyyar ba ne kuma ya kasance jam'iyyar tana da tsohon gwamna da ya bata, to kun san shi tsohon gwamnan shine shugaban jam'iyya a jihar. To in kuma jam'iyyar ne ake da gwamna, kuma wane ne gwamnan na yanzu ne? To yanzu Abba Kabiru Yusuf ne ake so ya tafi din. Idan ya tafi can APC, kaga yanzu ya zama shine gwamna akai, shine kuma shugaban jam'iyya. In ya so daga baya sai ce to ya jawo Kwankwaso, kai kuma Kwankwaso sai ka zo sai shi Abba ya karbe ka. To kaga an wuce maganan ya ce ya biyo ta hannun Ganduje. Shi kenan in ya shiga to daga nan sai ya fara mika muradan shi kuma bukatu tafiya. Saboda haka wannan tafiya haka aka tsara, amma yanzu sai an yi wasa da hankalin 'yan Najeriya, an yi wasa da hankalin siyasar mutane ta Kano, a nuna cewa a ba abin ga yadda take. To shine maganan, amma mu sa ido mu gani, lokaci zai nuna mana.